Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutan ƙasa ta Najeriya da kewaye. Da fatan kowa ya wuni lafiya. A yau ma mun zo muku da wani gagarumin sirri zazzafa na juyo da hankalin masoyi zuwa masoyiyarsa ko zuwa wani abokin hulɗa insha Allah. Za mu yi bayanin yadda ake gudanar da wannan sirri cikin yardar Allah kuma a samu dace. Sirrin in aka ɗan yi ƙari a cikin shi yakan juye wa mallaka mai ƙarfin gaske yardar Allah. Akan karanta suratu Yasin, a cikinta akwai mubin guda 7, Yasin ce mai rubas. Akan karanta suratu Yasin, Yasin ce mai rubas. Idan aka zo mubin na farko za a karanta ya ƙaharu 1111, sai a koma farkon Yasin, sai a wuce mubin na biyu, haka a karanta a ja ya ƙaharu 1111. Idan an je can innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, sai a ja ya wadudu 1111. Da yardar Allah idan aka yi za a juyo da hankalin mutum ya zamana duk yanda yake ba wani wanda zai dinga tunani sai kai, sannan kuma za ka kame shi saboda sai abin da kake so za a yi. Ba a yi wa mutum, a ji tsoron Allah, ba a yi sai an tabbatar da aurensa za ki yi ko kuma aurenta za ka yi. Mai neman ƙarin bayani ya iya tuntuɓar mu a kan wannan number waya da aka gani, kira ko WhatsApp insha Allah. Da kuma wanda ke neman bincike, ke nema a mai bincike kamar aure ko kasuwanci da dai sauransu. Muna godiya. Izinin wannan sirrin shi ne salati ga Annabi ayi sharing. Masha Allah.